A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda huɗu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar wato musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Gaza a yau Litinin ta tabbata. Haka zalika za ku ji cewar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya sauka a birnin wato ƙasar a zirin Isra'ila. Kana daga bisani kuma ya wuce wato zuwa birnin Egypt. Haka zalika za ku ji cewar wato ƙasar Afghanistan ta bayyana cewar ta kashe sojojin Pakistan guda 58 a fafatawar da aka yi. Sannan kuma idan muka dawo nan gida Najeriya za ku ji cewar Malam Lawan Turayum wanda ake zargin sa akan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya nemi afuwa kana ya janye kalamansa. Waɗannan dai su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yau Litinin 13 ga watan goma da muke ciki, wato yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a yau Litinin. Haka zalika musayar fursunoni ta fara aiki a yau Litinin. A ƙasar Isra'ila ta saki adadin fursunonin da take rike da su na ƙasar wato Gaza. Haka zalika ita ma ƙasar Gazan ta saki adadin fursunonin da take da su na ƙasar Isra'ila, wanda kowane ɓangare sun dawo ƙasarsu lafiya. A wannan ya bayar da tabbacin cewar wato zaman lafiya zai ɗore a yankin Isra'ila da Gaza. Jim kaɗan bayan wannan musayar fursunonin ne wato shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya hau jirgi inda ya zo zirin wato Isra'ila ya sauka, inda wato shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ya tarbe shi. Kana daga bisani kuma suka je gaban majalisa inda Donald Trump ya yi wasu dogayen jawabai. Sai dai a cikin jawaban nasa ya ce shi ba don wato a bashi wannan lambar girmamawar ta zaman lafiya wato ya nemi a zauna lafiya a tsakanin Isra'ila da Gaza ba. Wato ya yi ne kawai saboda wato jinanan da ake zubarwa da kuma wato kisan ran da ake yi a tsakanin ƙasashen guda biyu. Rikici mummuna ya ɓalle tsakanin wato Pakistan da kuma Afghanistan, inda dakarun ƙasar Afghanistan suka bayyana cewar sun kashe sojojin ƙasar Pakistan guda 58. Sannan kuma sun bayyana cewar sun yi wa sojojin ƙasar Pakistan ɗin guda 30 raunuka. Sai dai wannan rikici nasu ya samo asali ne akan wata iyaka, wanda ita ƙasar Pakistan ɗin ta bayyana cewar a yanzu haka ta ci galaba inda ta ci nasarar ƙwace wannan guri. Sai dai wato ƙasar Afghanistan ɗin sun bayyana cewar a daren jiya sun kai wani mummunan samame da daddare inda suka bayyana cewar sun yi nasarar kashe waɗannan sojoji har guda 58 suka raunata guda 30. Idan muka dawo kuma nan gida Najeriya za ku ji cewar Malam Lawan Turayum wanda ake zargin sa akan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yau Litinin ya bayyana a gaban kwamitin shura, inda kwamitin shurar ta kira shi domin tattaunawa da shi. Sai dai abin mamaki Malam Lawan Turayum ya nemi afuwar al'ummar Annabi, kana daga bisani ya ce ya yi kuskure. Malam Lawan Turayum a gaban kwamitin shurar ya bayyana cewar tabbas ya gane kuskurensa inda ya nemi afuwar al'ummar Annabi. Haka zalika ya ce ya janye maganganun da ya yi gabaki ɗaya. Sai dai wannan ta tabbata kenan ba shi ba wato muƙabala tsakanin wato 'yan ɗariƙu da kuma wato shi Malam Lawan Turayum ɗin, tunda ya janye maganganunsa akan abin da yi. Sai dai kuma malamai na ta cece-kuce inda kowanne ɓangare yake kawo maganganu, wasu suna cewar ba za a bari wannan abin ya tafi ba za su haƙura ba. Wasu kuma inda muka ji Sheikh Malam Junaid babban malamin nan na Bauchi ya ce to dole ma a sako Abdul Jabbar a zauna da shi a kwamitin shura, shi ma a bashi shawara wato ya nemi afuwa, kana daga bisani sannan a sake shi. To waɗannan dai su ne labaran da muke ɗauke da su yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Sannan za mu dasa muku ayar tambaya, shin a cikin wannan labarin wanne labari ne ya fi burge ku? Ku sa mana a comment section. Allah ya sa mu dace.